Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Kanin labaran namu na yanzu inda za ku ji cewa rufe iyakar Nijar da Najeriya da ECOWAS ta yi ya haifar da matsin rayuwa. Yayin da juyin mulki na Nijar na ranar 26 ga watan Yuli, wanda sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ke shiga watanni uku, na iyakar Nijar da Najeriya suna ci gaba da kururuwar shiga matsi a sakamakon takunkumai da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka wato ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar, musamman kange iyakokin ƙasar da ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasashen ECOWAS suka wa Nijar. Jama'a, kanin labaran namu kenan ka saurara. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin samun cikakken rahoton namu. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu. A daidai lokacin da aka so matsawa a cikon watanni uku da kawar da Bazoum Mohamed da kan karagar mulki a jamhuriyar Nijar, mazamna iyakar Nijar Najeriya ne a bangarorin guda biyu suka soma kururuwar shiga matsi na takunkumin da kungiyar tattalin arzikin kasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta karkabawa kasar, musamman kange iyakokin kasar da kasashen na ECOWAS ko CEDEAO suka wa jamhuriyar ta Nijar. Shin menene dalilin wannan kururuwar? Ita ce tambayar da na yi wa wani mai hada-hada iyakar birnin Kwannin jamhuriyar Nijar da Illela Local Government ta jihar Sokoton tarayyar Najeriya, cewa da Alhaji Ali Mammani. Mu dai yan iyaka da muke bakin jihar Kwanni, muke birnin Kwanni jamhuriyar Nijar. To lalle radadi kan mun ji shi. Wallahi duk wanda dan Kwanni dai matashi mai yin harkoki na hita da waje wangalo ya boda bai ji dadin shi ba, sai dai a ce an gode ma Allah. Amma mu fatan da muka yi ubangiji Allah su yi magabata, Allah ya ba su ikon sasanta su shirya tsakanin su mu samu boda nan. Wallahi hanya ta yan kasa wadda kowa nan shi cin abinci, maza da mata, ba babba da yaro. Duk da sharar gare ka kana zuwa Illela, ka san hanyar na ita ta amma hitakka. Mun san komi na faruwa wajen ubangiji. Lalle da saboda wallahi mun ba mu ji dadin shi ba. Dan ni yanzu nan kaga nan ban da wasu harkoki ille na hanyar nan bisa bodan nan. Turar da an karuhe ta wallahi ni harka komi ban zama na niki. Yanzu hatta kai ni yanzu ma ni da kaksa ayi ni na ka taya in yi da kaina. Su ma waɗansu al'umman Nijar bangaren birnin Kwanni jihar Tawa suna cewa dole su koka saboda halin da suka samu kawunan su a ciki a daidai wannan lokaci. Sunana Muhammadu Rawo, mai lakanin suna Gosilon. Lalle mu abin da za mu cewa dai ohebo daga wa man kaddara Allah hakan kadari, Allah kaddare mu da haka. Babu wani mahaluki mai iya jayo ma dan adam wahala face ba Allah ta da ita ba. Ohebo da dai gwagwado dai abinci mu nan na muka kuka da shi matsayin mu talakawa. Abinci shi na ya mana tsada, ya mana tashin gwamnan zabi. Mai da sha'anin liƙe boda a gaskiya 'yan kasuwa tsakanin Nijar da Najeriya gaskiya kowa ya ji a jikin shi. Tsawon watannin ga biyu da an kai gaskiya akwai matsaloli ba ƙanana ba, musamman ga 'yan kasuwa. Saboda duk abin da ya kasance a ce an liƙe boda tsakanin ƙasa da ƙasa, ana cuɗanya, ana kasuwanci, to abu ya an samu maci, kowa ya samu maci tsakanin mu Nijar da Najeriya. A nasu bangaren 'yan Najeriya da ke bangaren Illela Local Government ta jihar Sokoto sun ce yankin ya fada a cikin matsala gagaruma sanadiyar rufewa jamhuriyar ta Nijar iyakokinta da kasashen ECOWAS ko CEDEAO suka yi, inji waɗansu daga cikin su. Bakin rabo da sauke yanzu mu da mu da yin kasuwanci ba. Kasuwanci ba da daɗi gare mu ko miskalin zai ratu. Kan ko rabo da gara an kai. Saboda ka gani duk wani kasuwanci nan da ya kaso Illela matsala ta shiga gare shi saboda babu wanda kasuwanci ka gudana gare shi. Kowa ta gumina ciki. Babu rola kasuwanci ko guda. Sunana Bello mai kayan kekuna nan cikin kaso Illela. Gaskiya liƙe boda da an kai ta tsakaninmu da Kwanne da Illela, gaskiya muna kira ga mahukunta su tausaya mana kuma. To gaskiya cikin ɗarɗar na. Duk dai yanda take ciki, wannan rufe iyakar musamman ta Najeriya tana yin tasiri sosai ga tattalin arzikin ƙasashen biyu a wannan iyakar, tare da jefa masu hada-hada a cikin halin sewa da hali yayi, yayin da sauran 'yan ƙasar ke kiran a dai jure saboda labo sannino a harshen zabarmanci kenan zancen ƙasa ne. Cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Sai ku danna mana alamar like da ku yi mana comment domin jin daɗin shirye-shiryen namu.